to alhamdulillah kana ji ko ka je wajen ado ka ce wa alaikum salam dan gambo ya gajiya alhamdulillah yau kai ka mana ziyara kenan ba ziyara na kawo ba to aiko na akai kamar yadda baba ya gaya maka a waya babanka ga amarya kanan ya ce in kawo maka inna lillahi wa inna ilaihi rajiun to ni na da ce maka ni ban shirya ba to ni na zan ajiye ta kai da zaka yi farin ciki wani farin ciki an ga maka ni na shirya aure ne inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ki dalla ki rufe mutane baki la ilaha illallah ku shiga da ita gida ina zuwa zo Allah babu inda za ka ba inda za ni ka duba yarinya tana ban guduwa akwai sako daga babanka ya ce kana kuskura ranta ya ɓaci to take zai tsine ma in ta kira ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shikenan na haɗu da kaddara zai tsine min fa kace wallahi to akwai matsala wannan ina ga shine kaddara ta wallahi ta farko na ta fara giftawa rayuwa ta don wannan dan Allah ina zan kai ta kamar ya ga gidanka ke kika gina gidan sai ka gina wallahi ni zai ka matso daga nan ku shiga da ita gida ina zuwa wallahi ina kiran ka inna lillahi shikenan ga shi ke faɗa mai ya hakuri wajen ku duka